Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A littafinmu na yau shine Mukhtasarul Akhbari li Sheikh al-Allamati Abdurrahman al-Akhbari fi madhhab al-Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu. A littafinmu na yau shine littafin Akhdari wanda zamu gabatar da shi a darasinmu na yau na wannan makaranta tamu wanda take tunatarwa ga dukkan ɗalibai waɗanda suke karatu na ibada. Muna fata ‘yan uwa kowa yana shirye kuma kowa ya riƙe littafin shi a hannun shi zai buɗe littafin shi na akhdari musamman ma daga farkon shi tun daga lamba ta 1 har ya zuwa inda darasin namu ya tsaya. Amma ba'd. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ya yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi Muhammadu da alayen shi da sahabban shi da aminci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah ya yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi Muhammadu da alayen shi da sahabban shi da aminci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم Allah ya yi daɗin tsira a bisa shirgabanmu annabi Muhammadu da alayen shi da sahabban shi da aminci. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil mursalin. Tsira da aminci su tabbata a bisa shugabanmu annabi Muhammadu cikamakon annabawa shugaban manzannai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil mursalin. Tsira da aminci su tabbata a bisa shugabanmu annabi Muhammadu cikamakon annabawa shugaban manzannai. Wassalatu tsira wassalamu aminci ala sayyidina absa shugabanmu Muhammadin annabi Muhammadu khatimin nabiyina cikamakon annabawa wa imamil mursalina shugaban manzannai. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi farkon abin da yake wajaba akan abin kallafawa aiki. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi farkon abin da yake wajaba a bisa mutum mai hankali balagegge shine abin kallafawa aiki. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi farkon abin da yake wajaba akan mutum mai hankali balagegge shine abin kallafawa aiki. Tasahihu imanihi shine inganta imanin shi. Tasahihu imanihi ya inganta imanin shi. Tasahihu imanihi ya inganta imanin shi. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi faraba ainihi sannan ya san abin da zai kyautata farlan ainin shi da shi. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi faraba ainihi sannan ya san abin da zai gyara farlan ainin shi da shi. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farba ainihi sannan ya san abin da zai gyara farlan